what in metal will man Abasembia, look at you. You can go watch that.
اللهم صل على سيدنا اللهم صل عليهم ولا الضالين. kuma zan ƙara da manya-manyan hakimai wanda ka zo da su da waziri da magajira da sarkin jiga da gwamnoninmu na Bauchi da na Borno da sauran yan uwanmu hakimai da aka tafi da su. Assalamu alaikum. Yau rana ne na tarihi wanda ba za mu taba mantawa da shi ba, saboda a yau muna karban yau rana ne na tarihi wanda ba za mu taba mantawa da shi ba, saboda a yau muna karban iyayenmu wanda suka yi mu, wanda komai muka samu a duniya barkacinsu muka samu, ba don so ba da ba na tsaye a nan. Saboda haka wannan rana ba za mu ta'amantawa da ita ba. Da shi yau mai girma mai daraja yadda muka sa sani a da Shehu Gwando yana zanne tare da mu a cikin wannan gida. To daga barinka Gwando karkata ka nan Gombe, duka wannan mallakan ku ne, nan gida naka ne, Bauchi da Karafe naka ne, Yola da za ka je duka naka ne. To mu kullum ina faɗa ba mu da wani tarihi, ba mu da wani tushe wanda ya fi jihadi wanda kuka kawo. Da kamin Shehu ɗan Fodiyar babu wani ƙasa wai shi Gombe. To da muka je karatu muka karbi tuta a wajen kuma wani abu ba a duniya iyaka abin da muka sani ko kafa wannan gidan. Saboda haka mu ba mu da wani tushe, ba mu da wani gata sai naku. To mai girma mai daraja, in na ce zan bi tarihi ba zai kare ba, sai dai a nan kurin wannan gida tushe na ko kuma bisa addinin musulunci a kafa wannan gida. To a sakamakon wannan a nan cikin tun da muka karfi tota so suke limanci har zuwa yau. To Allah ya ba mu sa'a ana hayayyafa har aka zo yau. To danginsu duka sun yi digiri amma bisa addinin musulunci, kuma dukansu yau suna cikin kadi na court na Gombe state. Ta na alkali baba kadi baba mai Kano bai iso ko yana masallaci. Akwai sauran shekunai na ƙungiyoyinmu na addinai, akwai ƙungiya na izala ko za ka tashi Sheikh Taliyawa, Sheikh Munkaila. Muna da shehunai duk dai mun samu kaɗan-kaɗan daga
tijjaniya sai kuma gaji to dokta ya zo da shi'a ba ya zo ba yawa to ina to akwai manyan malamai Shehu Muhammadu suna da tsangaya manya-manya ko za ka tashi yawo ta sai manya-manyan malamai wanda suke ba mu shawara duk abin da muka tashi in ba mun tuntube su ba bai mana wuya mai to ina alkali sa'idu sai sarki alazai to nan jama'ar islam ta yi karfi sosai to ko ina nan ko ba na nan akwai masu tafiyar da ita to babban mataimaki na kuma wanda kusan shi ya dauki nauyin abin gaba daya shi ne grand cardiff malaya sai sakatare jama'ar nasir islam akwai manya-manyan shekunai wanda suke rike da manya-manyan tsangoyi masu mutum 80 masu mutum 100 wasu kan ya kai 200 tushen wannan gidan ga waziri shi matun kakanni kuma yawanci ba sani ba kogon ma haka wanda suke auren 'ya'yan sarki kullum akwai 'yan sarki a gidansu da sauran yan uwanmu to nan kan duka tare aka haife mu cikin gidan nan gaba ɗayan sosai dai in mutu ya girma ya ji ya gida su sha makine su turaki makama duk tare a nan muka yi wasa da su muka fita to shine nan duk da ake gaskiya duk dangi ɗaya ne to shine muka taru neman makamara abar da zuwa to yau ina sarkin dogare yi ma za a gan shi da dogare amma a cikin ɗakin da kuma na ya girma to duk kayan namu ne kayan kunne ranka da dai duk wanda yake nan duka naka ne ba wani bare to saboda haka yau ba za mu taba mantawa da wannan rana ba a rogi alfarma da yake nan da yola duk gidansa ne ya tsaya a nan washe gari ya shige zuwa yola to kun san dattabai yadda suke sai da na ta da yaro ya je har lamido ya ce ga abin da sarkin Gwando ya ce sai ya amince tuku sannan ya tsaya gobe ya ce ya amince sannan ya tsaya gobe to wannan sha ne na malamai kenan in sun yi alkawari ba fasawa to lalle sai da muka tura har yola muka sami lamido ya amince in ya yadda ya kwana ya ce ya yarda shi ya sa muka yi telefon muka roga shi kuma yarda to bai girma muna godewa to kamar yadda na ce zan yi ta magana ba zai kare ba da in na tuna wannan sai in tuna wannan in na tuna wannan sai in tuna wannan amma duk da haka kowa dai ya san ga gwamnoninmu guda biyu baya daga north east alhaji aminu ta daya na gani ba introduction don ya shi ne gwamnanmu na bauchi kuma ya yi minista yanzu yana cikin manya-manyan masu nada sarakuna a Gwando to mun gode da kawo mutane na da muka tafi da su Gwando duk yawanci suna nan to sun ji magajin lafiya na zuwa shi ne suka ce to lalle in ya zo a gabanka na musu godiya so abinda magaji ya mana za mu ta
manta ba. Mu sani ya yi shi saboda kai, amma ba za mu taɓa mantawa da irin liyafin da ya mana ba. Na ganin shirye-shiryen da ya yi ko sarauniyar Ingila in ta zo wannan liyafa din ita ma shi ne za ta ce za ta sha. Gwamnati namu ta mai girma muna so mu yi tawaga ne musamman saboda mu zo mu gode maka a bisa abin da ya mana. Muna godiya wanda ba za mu taba manta ba. Mun je wurare da yawa kamar yadda ya mana mun ji daɗin sa wanda ba hanya a rayuwar mu manta da wannan. To a girma mun gode waziri, mun yi maka maraba da zuwa sarkin jega, sauran yan uwanmu duk nan gida ne. Ta ba wani bambanci, gidanku ne, kayanku ne, komi na nan. Ba mu da wani alfahari, ba mu da wani abu, duk kayanku ne, kuma muna godiya. Abinda muka samu duk albarkacin ku muka samu, saboda haka mu har abada a fatin ba abin da zai samu juya. Mun sani komi naku ne, kuma har abada mun bi sawu da kafa, ba abin da zai samu juya. To mai girma Najeriya gaba daya to naku ne ko kuwa, in ba jihan arewa ba Najeriya. Saboda haka haɗa kan kabilu daban-daban a ƙarƙashin ku kamar zamo musulmi, to wannan sai ubangiji Allah zai biya ku. Kuma duk ƙasan nan ko kamar da kowa musulmi, yau duk ƙauyen da ka je babu ƙofan gidan jaura ko sarki inda ba masallaci. To da ka wannan sai Allah zai biya ku. To a bisa wannan muna gode maka, ba zan ce muna maka maraba ba saboda ka zo gida, sai dai kurum mu ce barka da gajiya, ranka da dai. أعوذ بكلمة الله تعالى من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. mai girma, duk lokacin da na hito daga Maiduguri a Gombe nake tsayawa in sallah kafin in wuce zuwa Yola, domin sanin gida ne. Sarkin Gombe aboki ne, ɗan uwa, masoyi, abin amincewa. Lokacin da muka samu wannan gayyata ta zuwa Yola domin makarantar university ta Yola ita ta gayyace ni domin su karrama ni da abin nan da aka ce ma digiri na girmamawa. Hakika kayan sannan mun sha saduwa da sarkin Gombe, muna matukar farin ciki da zumuncin da ya kai Gwando lokacin da ya zo na bani sanda, da tawagar da ya zo muna cike da farin ciki da godiya zuwa gare shi. A lokacin da muka rubuto cewa za mu tafi Yola amma za mu biyo Bauchi mu yi ziyara ga 'yan uwa mu wuce, mu iso Gombe mu kuma ziyarci 'yan uwa mu wuce. Magajin rahi kwana biyu yana zuwa wurina a ce sarkin Gombe fa ya ce sai an kwana Gombe. Mace to gashi kuwa mun rubuta malamido mun ce mu shiga ranar zuwa, ya amince. Amma da ya magaje ce mu lallai sarkin Gombe ya ce sai mun ziyarci 'yan uwa
a nan Gombe. Babban abin da muka yi shine godiya ga Allah da ya ba da wannan dama da zuwa wannan gidan. Amma kamar yadda ya bayyana, muka ga daidai ne mu sanar da Lamido, don dama mun sanar da shi ga ranar da za mu zo. Don haka muna godiya matuƙa ga mai girma sarkin Gombe da jama'arsa bisa ga wannan dama da ya bamu na zuwa gida mu ga 'yan uwa a duniya. Illa mu ci gaba da godiya ga maɗaukaki sarki Allah da ya raya mu ya kuma sayo mu a cikin tsotso na su Shehu da Malam Abdullahi da kuma waɗanda suka yi jihadi tare da su. Babban abin farin ciki ne gare mu, muna nan zaune tare bisa ga wannan albarka da suka yada a nan. Babban abin da zan ɗauki wannan dama ta zuwa na yau in ce mu tashi tsaye. Abin nan da suka yi jihadi da makamai da littafai, yau babu na makamai amma akwai na littafai. Don haka dole ne mu tashi tsaye, mu riƙe gidajenmu, mu yi kishi. Duk yadda duniya ta juya da mu cikin imaninmu da amincewa da gidajen nan namu. Wannan shine abin da ke gaba gare mu da mu da dukan 'yan uwa. Mu tashi tsaye, mu yi kishin gidajenmu, mu yi kishin addininmu. Wannan shi zai ba mu zama lafiya a nan duniya, ya kuma ba mu tsira lafiya. Kamar yadda kullum kuka sani, a nan duniya ake neman duniya, a nan duniya ake neman lahira. Don haka dole mu tashi tsaye mu gyara duniya domin mu ji daɗin neman lahira. So muna cike da farin ciki da godiya ga maɗaukaki sarki Allah bisa ga wannan dama da ya bamu da kuma zumuncin da ya jaddada kuma ya bamu dama mu ci gaba da ƙarfafa shi. Allah Ubangiji ya gafarta ma waɗanda suka zama sanadi da wannan zumunci. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ba mu lahiya da zama lahiya, ya kuma ba mu gama lahiya. Ina ƙara cewa akwai aiki, kada mu gaji. Hakika mu tabbatar da canje-canjen ɗin nan ba su kashe gidajenmu ba. Mu tabbatar da canje-canjen nan ba su hana mu yin addininmu yadda annabin tsira sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana shi. Wannan shi ne fatanmu. Don haka mai girma sarkin Gombe, mun ji daɗi fiye da yadda kake zato. Zumunci dama an ce a ƙafa yake. Wannan dama da ka ba mu, mun gode maka, Allah saka maka da alheri. Za mu koma gida cike da tunanin waɗanda suka yi sanadin wannan abin. Ka ƙara sa zukatanmu sun koma gare su, mu kuma samu ƙarin muyin godiya gare su da tashi tsaye mu ci gaba da jaddada abin nan da suka jaddada. Domin shi ne girmanmu, shi ne abin da muke takama da shi, shi ne abin da muke fata mu samu ceto ga Ubangijinmu. Ashe wannan babban abu ne. Don haka ina ƙara cewa kada mu yarda, dole mu ƙara jawo 'ya'yanmu da 'yan uwanmu domin wani addini namu na tsira. Na san uwaye hadde mun fulani ana kunyan yaya, lokaci ya zo mu jawo 'ya'yanmu kusa. Muna son su gade mu, ya za su gade mu ba su kusa gare mu, suka san abin da muke da abin da muke yi. Don haka ina ƙara roƙo da jaddadawa mu jawo 'ya'yanmu har dai maza kusa gare mu,
su san mu su san abin da muke yadda zamani yake za mu ta yi ba su san mu ba. A da idan kana da masoyi ko da tibawa makwabta ko na kusa za su taimake ka, yau babu, so mu yi da kanmu. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara jaddada daraja waɗannan gidaje. Allah ya ƙara ma gidajen nan albarka. Allah ya ƙara muna lahiya da zama lahiya da gama lahiya. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Mai girma sarkin Gombe, 'yan majalisar Gombe, jama'a 'yan uwa, mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara albarka. Allah shi ba mu da mana mai albarka. Mun gode. Muka zo tare da su. Mun zo da wazirin Gwando, Alhaji Abdullahi Umar. Shi wazirin Gwando dan marigayi wazirin Gwando Malam Umaru ne. Dama ya zama kwamishina a jihar Kano. To sai magajin rafin Gwando wanda an mai masaukin martaba Malam Abdullahi Bayero, shi ma dan marigayi magajin rafin Gwando ne. Sai sarkin kafin Jega, shi ma duk gidan Malam Buhari ne, kuma shi ne majority leader a assembly na jihar Kebbi. To wasu da muka zo da su, mai girma sarkin Gombe ya riga ya gabatar da su. Akwai dan uwana gwamnan Borno, abokin fada na sadda ina gauna, don da aka zo muna gauna sai aka yanki wani bangare na Adamawa aka ce ya koma Borno. A shi kuma shi mutumin Adamawa, ta ce zan daure shi, Obasanjo ya raba mu. To sai gwamnan Bauchi, wanda yake yanzu shine turaki babba na Gwando, shi kuma tare muka yaranci, dan ɗaki na ne a makaranta. Haka kuma da muka shiga soja muna tare. Rana ɗaya muka zama gwamnoni, yana Bauchi ina Gongola. To sai can gaba kuma ga dan uwa na Ciroman Gwando, wanda shike ya yi kwamishina na 'yan sanda ya ritaya. Akwai kuma Galadima na Gwando, wanda shike shi na kanuna ne. Kuma alhamdulillahi ma'aikatanmu na siyasa na ƙasar Kebbi kullum tare muke da su. Don haka da suka ji wannan karimci da aka bamu, su ma sun rako mu da daman su za su zo na asabar ta jirgi. Muna fata ma mai girma gwamna zai zo, domin zo da chairman na local government take ita ce local government ta gwamnan mu, Salarin local government. Mun zo kuma da sakatare na majalisar sarakuna ta Kano. To akwai kuma sauran yan uwa da Haliru, shi ma dan uwa ne. Akwai Muhammadu dan Tani, shi ma dan uwa ne. Akwai mai kanti, akwai wani Haliru kuma sakatare na press. Akwai wani kari na Haruna. So mai girma
waɗannan su ne waɗanda muka biyo hanya tare da su don mun zaɓi mu zo ta hanya domin mu ga 'yan uwa. To akwai wani babban mutum a nan kusa gari ni, ban waɗe shi ba, yana jan rigata, mataimakina ne ya ce, kuma ya ce in na gaji in bashi. Wannan yaron wato tsaka yake kwarai, wato ni kaka nake gare shi, ɗana na farko shi ya haife shi. Sarkin Gwando al-Mustapha Haruna Jakolo kakan shi ne, diyar shi ta farko ita ta haife shi. Banda wannan kakar shi ma ta wajen uban shi ita ma diyar sarkin Gwando Shehu ce. Sarkin Gwando Haruna shi ne mijinta, ita ce matar shi ta farko. So babban mutum ne. Ina gani shi yasa ya ce shi, na ce abokina ne, ya ce a mataimakina ne, kuma na gaji in bashi, don haka ta da shi dole ne. Allah ba mu lahiya. To wannan maganganun da kuka mun gida muke, farin ciki ne ya sa waɗannan abubuwa. Na tabbatar da cewa har rai na gida nake, don haka ina godiya ga maɗaukaki sarki Allah da ya ba mu wannan dama. Ina kuma godiya ga mai girma sarkin Gombe da ya jaddada wannan dama. Allah saka da alheri. Wanda shike dan malamai kila za su suna da Malam Ibrahim Gwando, wanda yake wa ga sarkin Gwando Haruna. To ɗansa tsotsonsa shine muke tare da shi, shine malamin da muka zo da shi, domin shi da Alhaji Ibrahim da Alhaji Haruna sarkin wani Marigayi da tsohon ubansu guda. To shi Malam Isa ya koma cikin malamai. Akwai kuma ɗana guda ga can, ya su biyu da su can duka, da Muhammadu Zayyanu, wanda shike ɗa ne ga sarkin Gabas, wanda yake babban ɗan Marigayi sarkin Gwando Haruna. To ga Haruna Rashid, wanda ya shike shi ne ɗan autana. Wani ne can baya? Soja. Oh, ga ɗana nan wanda Rashid yake bima, Ridwan, kwanan nan ya gama karatu na zama likita. To Allah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم الوكيل يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا بديع السماوات والأرض يا رب العرش العظيم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام اللهم نبودنا الخير Allah tsare mu da sharri da kaddara da hasara. Allah tsare mutuncin mu, ya tsare addinin mu, ya tsare dukiyar mu, ya tsare mu na kasan mu, ya ƙara karfafa dankon zumunci da ke tsakanin mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Cika da Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Abubakar da Haruna. Kina hawa da mu dai muna miƙa gaisuwa. Thank you.